Sa kayan ki ani ya kamata in kama miki. Wannan na ina ne? A wannan mai kwari ne. Sauraki. Ki ai ta waje na ce ta so ta so. Yoma. Ki san suna? A'a. Ki ai kina so ko? Ai ni gidan. Munafuka ki ba so nake ba. To dauki kanki tunda na fasa biyu. Sun tafi. Ki ba ba rike. Don ki tafi wurin da ni. Ko in kama miki? A'a, in kama miki. Kira Allah ba sai kike samu ba. Dora a sama dora a kanki. Na ina ne? Na kasuwar Laraba. To je ki. Da gida! Duk wanda ya ce ba suna zai sha mamaki. Sai ne wa mutum aiki. Ke! Kin manta wannan! Girgire? Ya aiki? Aiki alhamdulillah. Ina yunwa nake ji mai matuƙar yawa kuma na ga kamar yanzu ke tsinta. Sai dai tambaya ta? Ko dai an dafa wani ne an ajiye wannan kuma na gaban ki? Wannan shashashan na aika ta je ta ɗebo ruwan ko na alwala babu a gidan nan. Har yau dai ban ganta ba kuma. Shine nake jiran ta yanzu ta zo. Gaskiya ina ni baran ɗauki abin ɗiban ruwan je in ɗebo kawai zai fi sauki. Da kanka Telu? To yaushe zan jira ta? Ni ma nake ji ba ta san me nake ji ba ita ce tun ta ƙarya wanta ni gaskiya gwanin jin ɗewa ni dai a dafa. To haɗa wuta kawai. To shi da na dawo kawai sai ɗori girki. Ramuwa cikin sauki. Yawwa, Allah ya kama ka mu. Ya haka? Kaga yanzu sai mu rama abin da kai mana cikin sauki. To wai mene muku? Kallashi. Au baka ma san abin da kai mana ba? Kallashi. Kamar mutumin kirki. In ka manta bari mu tuna maka. Idan ma ya manta uwar ɗa ba za ta manta ba. Wai wani irin abu ne wannan dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri ni me haɗi na da ku ca nake ku ba kawayen Jummai bane kuma ya za ku min haka yanzu kenan ka tuna cewa mu kawayen Jummai ne ko wai me yake jira shi ne mukaddaman mata haka ne ke ba su da mutunci waɗannan. Ga bala'in yunwa. Wace irin masifa ce?
Wato Mudi, abubuwan nan suna cika ni da matukar mamaki. Saboda ni abin ne yana daure min kai. Sai in ringa ganin abubuwa suna faruwa sai ka ce a wasan kwaikwayo. Tabbas wannan abubuwan suna haifar da zargi da rudani a cikin garin nan. Musamman ma kallon da mutane suke maka na wanda zaka bada abu da rana da daddare kuma ka koma ka karbi. Mutane su ne maka kallon adali, amma kuma a bayan gari ane maka kallon mugu. Kaga yanzu sai mu rama abin da kai mana cikin sauki. To wai mene muku? Kallashi. Au baka ma san abin da kai mana ba? Kallashi. Kamar mutumin kirki. In ka manta bari mu tuna maka. Idan ma ya manta uwar ɗa ba za ta manta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata a ce mutane su min adalci, su kyautata zato a kaina. Bai kamata a ce dan adam ya dinga yanke hukunci akan abin da bai tabbatar da shi ba. In za a duba, kowa ya riga ya sani. An san a garin nan aka haife ni. Duk jama'ar garin nan sun san ƙuruciyata. A nan aka haife ni, a nan na tashi, a nan na rayu. Daidai da gurin sana'ata kowa ya sani. A nan nake wuni, kowa ya san inda nake, amma yaya za a kalle ni da wancan abin kawai saboda su zo sun yada jita-jita kuma har a yadda da haka kuma a rika jifa na da abin. Dan Allah aka tafi da ni a haka an min adalci. Allah zai taimake ka a cikin wannan hali da kake ciki. Allah ba zai kyale ka ba. Inda kana da gaskiyarka, Allah kuma ya san gaskiyarka, ya san me kake yi na gaskiya, shi ya san zuciyarka. Saboda haka surutun masu surutu ga baki daya Allah ba zai ba su nasara kan dukkan abubuwan da suke yi ba. Alhamdulillah, wato na ji daɗin wannan bayanin naka. Na shiga damuwa matuƙa da gaske. Dan kaga yau ba ni da niyyar zuwa dandali saboda kawai gurmin nan ma duk da ina son zuwa gani amma sai na ji kawai ni saboda wannan abubuwan abin ya dame ni. Amma wannan maganganun da muka yi da kai sun sa na samu nutsuwa. Ina ganin zan iya zuwa. A'a, ai telefari bai dace a ce a je wurin casin nan ba kai ba. Tunda kaga yau kwanan zaune za a yi ana cashewa da kiɗan gurmi. Kuma jama'a su dinga zuwa ana ina telefari in na kai kaurin sunan nan a gaba ka wajen nan gaskiya za a san dota damuwa. Saboda kawai mu kwashi jiki mu je kawai a cashi. A mu tafi kawai. Idan ka mu je wurin a cashi a gaban mu. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Jama'a na ji daɗi da Allah ya haɗa ni da ku anan. Dama gida nake ta so zan je. To kuma kawai sai na goku shine nake ta gudu. Na samu in sami ki dama kasuwa na je na danyo miki dan siyayya. Shi na kai miki. Allah sarki. Ke ka ci karba. To in baki sani daga yau shine fa mutumin da nake gaya miki ya fasa mana tulu a bayan gari. Dube shi kamar mutumin kirki. A ce idan aka koma ɗaya gefen mutumin banza ne. Kawai mu sa masa ihu. Mene muku bayan Allah? Me haka? Me haka? Waɗannan bayan Allah ban san me suke nufi da ni ba suke min wannan abin. Wai me haka ne? Mene muku ne wai? Me muku da za ku masa wannan wulaƙanci? Wanda ai hauka ne. Ba komai. Karki damu. Na san menene. Wannan yana daga cikin adawa da ake yi da soyayya da take tsakanina da ke. Kuma Allah ya daba dai mutum ba sai Allah. Tsakanina da ke. Ginin da aka yi shi da tubalin toka shi ke rugujewa ba irin ginin da ne ba. Ta zan taimake ka. Karki da makanki, zan iya taimakon kaina. Ki dai ki min addu'a. Matukar kina kaunata babban buri na ni in ga na faranta miki rai. Sai ni magana. Kun kyauta. Kun yi daidai. Amma ku sani dan adam ba abun wulakantawa bane. Sai ka ce wa'insu jahilai, amma kun ba kunya wallahi. Ki yanzu akan wannan mutumin kika tsaya kina gaya mana magana? Ba ki san halin shi bane. Kiran lata. So ne ya rufe mata ido. A sannu za ta gano gabas. Ai ku kyale ta.
Muna nan da ku zai nuna mata ɗaya fuskar. Idan ya nuna mata ɗaya fuskar, a nan za ta dawo ta san cewa muna gaya mata gaskiya ko ce. Da wuri ma kuwa.